mama dai ta dage cewa ba ta da lafiya, tana so a kai ta asibiti, amma ita ta san me ke tattare da ita. Sai mai gidan ya daure ya ce to bari kai su je asibiti tunda suna shan magani baya sauki. Aka ja kai gwaje-gwaje duka, mama aka yi gwaje-gwaje su malaria da sauransu, ta ce har a yi da na ciki. Aka yi da na ciki sai aka gano cewa ciki ne, dama ita ta san ciki ne da ita, amma ta fi so mai gidan ta ji ciki ne a asibiti ba daga bakinta ba. Da ya ji ciki ne da ita a asibitin bai yi mamaki ba, tunda tun dawanta da ta dan samu sauki kullum suna saduwa. So da ya ji tana da ciki abin bai bashi mamaki ba, ita ne dai ta yi kamar abin ya bata mamaki, tana kuka yana bata hakuri cewa ta yi hakuri, ai karuwa ne, albarka ne. Take ce haba a shekarun ta nan ciki kuma, yake ce ba damuwa, Allah kai sauke ta lafiya, ba wani matsala in Allah yadda za a kula da ita, ba bare zama wani matsala ba. Shi kan ma kamar ya ji daɗin abun ma, duk da cewa yana da yara. Haka aka ci gaba da zama, suka koma gida. Mama tana nuna kawai ta damu ya za ta yi da girmanta da ciki wa. Shi dai kwantar mata da hankali ya ce mata ba damuwa, duk tunda ta dawo tana ta kwanciya da shi, tana mishi abubuwa akan a daki, abubuwan da yake so sosai. Yanzu hankalin shi ma dawo kan mama da gaske, duk abubuwan da take masa tun da wantan nan ta canja. Ita kuma dama kawai tana so ta samu ta lakana mar wannan ciki ne, gashi ta samu ta yi yanzu. Ana nan wancan mai gidanta kuma da yaranta da mai gidan yarta da yarsu suna can suna rayuwarsu. Shi gaban shi ma yanzu ya warware tun dama abin ya fara haduwa. Kafan shi ya warware, ya dan fara tafiya, amma yana dan rike sanda, amma dai da sauki. Kafan ya hadu ma, shine dai kawai ke dan rike sanda haka. Sai mama ta ci gaba da zama. Ana nan lafiya, komai na tafiya daidai, ba wanda ya zargi mama ba, ko har lokacin aihuwa ya zo. To yanzu lokacin aihuwan ba wata 9 bane, bai kai wata 9 ba, tunda ta riga da ta ja kwanaki a can. Amma ba wanda ya tunani ma ya lissafi cewa watan ya kai wata, ya ciki ya kai wata 9 ko bai kai wata 9 ba. Kowa hankalin shi bai je ta kan wannan ba. Lokaci ya zo har har mama ta haihu, ba wanda ya tunanin, ba wanda hankalin shi ya je ya yi lissafin cikin mama wata nawa ne, ba yi lissafin wancan ba. Duk kowa hankalin shi ma bai je ta gurin ba, dun ba zargin ta ke ko wani abu ba. Ta haihu yaro namiji kyakkyawa, kowa na jin daɗi, mama ta haihu, komai na tafiya daidai. Da wancan surkin ta ji mama ta haihu, abun ya mar daɗi. Shi ya san yanzu yaron sa haifa, dama sun haihu da matansa mace suka samu, sai yanzu ya samu namiji. Shi dama asali yana son yaro namiji, yanzu ya rasa ya zai haka kawai ta kasa ya ce su suka maman. San da ya bari ba ai, sai yar matar take ce shi mama ta haihu kaza ce haba mama ta samu juna biyar ta haihu, sai na yakun bai sani ba. Ta ce wallahi. Sai ki ce to shi zamu je mu duba ta. Ce a duk lokacin da muka samu lokaci dai, sai ta ce sai duk lokacin da ka shirya din ka samu lokaci sai ka kai mu, sai mu je mu duba ta. Ya ce ba damuwa, baya so ya saurin zuwa ya duba ta, kara ga kaman da wani abu. Amma kafin ma ta haihu, wata rana a ɓoye jefi ta kira shi, tana iya kiran shi tunda ta cikin ta kira shi akai kusan su 4 a ɓoye. Sai ta flashin nashi sai daga baya sai ya kira. Akwai lokacin da ma ya kira shi surkin kenan, bayan ta flashin nashi ya kira, suka yi magana, sai tura mata kuɗi. Sai mai gidanta ya gani kiransu da surkin da kuɗin da ya tura lokacin da suke zafin da ta dawo kenan, bai daɗe can sosai ba. Lokacin da tana zafin kwanciya da shi, tana mishi abubuwa da yawa, lokaci shi ma kusance ta, har yake ce wani ya kira ki fa kaza lafiya. Sai ta ce wallahi ya ji bani da lafiya ne, lokacin da take da ciki kenan. Ta ce har ya tura miki kuɗi? Ta ce wallahi ya tura min kuɗi don an gaya mishi ban da lafiya ne da sauransu. Sai ce Allah mishi albarka, ya go yana jin daɗi dai sun samu surki mai kyau, bai san surkin na tura masa kuɗi, ya tura mata kuɗi don shi ne ma mai cikin ba. Bayan lokaci kaɗan sai suka zo suka duba yaron yana da kyau sosai, ya fita tsak ubansa, wato surkinta kenan. Amma da yake jinjirin da ko na yaron nan yayi kyau, ya fita tsak kamar an tsaga kara da asalin babansa, wato surkinta kenan. Amma ba wanda ya sani, da yake yaro karami ne. Sai da bayan lokaci kaɗan, kamar ya kai watanni 2 haka da suka zo, sai ana yaro ya kama da wani, yaro na kama da wani. To dama kan sani ana ce jinjiri yana iya canja kamani, sai ana ce ai jinjiri ne zai iya canjawa, zai iya kama da mutane da yawa, amma da lokaci ya ci gaba da tafiya, nan gaba zai iya canjawa. Suna canja kamani kafin asalin kamannin su ya zo ya zanna. Tun daga lokacin wasu 1-2 dai sun fara gani cewa akwai kamannin yaron nan da surkin matan nan, amma ba damu ba na ci ai yaro ne zai canja. Ya zo ya ga yaron ya tafi. To tun da ranar da ya ga yaron nan, gaba ɗaya yaron ya shige man rai, kullum yana ji kai kamar ya zo ya dinga duba su. Sun gaishe ta, sun kaka mata abu, suka koma.
shi gaba ɗaya surkin yanzu hankalin shi koma kan yaro, yana ji kamar ya karbi yaro ba yadda zai, gashi yar shi mace ne kuma ba ta sake ciki ba ma daga lokacin ba, ga yar su mace ne, ga ya samu yaro tsafshi, amma yanzu jinjiri ne, aka ce ana tunanin zai canja. Sun koma bayan kusan watanni 2-3 haka, sai ke ce mu je mu gaishe da su mama mana. Ita yanzu tana ga kamar shakuwan da suka yi da maman zuwanta ne yake sa yake so su je duba su, ba san daban abin da yake kai shi yaron shi yake zuwa gani ba, gaba ɗaya yaron ya kwanta mar a rai. Suka je suka gaishe ta, suka kai musu abubuwa ma kowa da kowa. Har yanzu fa wasu ɗaya biyu suna ce fa yaron nan fa yana kama da wani, amma da irin maganganu ne ba wanda ya damu. An ci gaba da haka, shi yanzu bayan ba a wata 4 wata 5 bai zo gidan surakanan shi a zo gaishe su ba, amma shi daban abin da yake kawo shi yaro nan ne yake so ya ga yake so ya dinga gani, yaron gaba daya shige mar rai. Ana tafiya haka har yaro ya fara tafiya, ya yi wayo kenan, ya shekara 1 yana neman shekara 2, ya shekara 1 da watanni, yanzu asalin kamannin shi ya fita. Yaron nan kamanin baban ya dauka da tafiya da komai gaba ɗaya yanzu ya dauka na baban zahiri gashi, amma da yake ba su zama da surkin, ba wanda zai gano cewa gashi nan, sai dai kuka gansu tare amma ba gansu tare ba, sai dai a maganganu kawai. Sai rana ɗaya surkin suka zo, tsotsayi ya jawo shi, suka zo gidan surakanan shi, ya zo gaishe da surakanan shi yadda ya saba kenan. Akwai wani tabon aihuwan da yake da shi a wuyansa, yaron shi kuma yana da shi a kirjinsa, koman baban ya dauka, da kalan fatansa, tafiya da komai na shi ya dauka. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari.